Kai yaro kauce, kauce in kawo labarin zaki tare da zakuna ko zaki ubangidan zakoki ka kauce. 'Yan Nijar, 'yan Nijar, 'yan Nijar a dage da addu'a, a ci gaba da addu'a. Sannan kuma za ku ji cewa wata 'yan majalisar dokoki asalin 'yan Afirka wato an watsa mata ko kuma an yi yunkurin watsa mata wani abu a fuska ko kuma wani acid wanda ba a san sunan shi ba wanda yake ɗauke a cikin allura. Wato 'yan ƙasa sun karɓa kiran wato General Darme Abdurrahman Chani sun karɓa kiran shi, ana ta addu'a kuma Allah yana amsa addu'a domin muna ganin nasarori ta ko'ina muna ganin nasarori domin daga ranar 19 ga wannan watan na Januwari zuwa 25 gare shi wato Allah ya ba wa sojojin Nijar nasara, sun kashe 'yan ta'adda 72. Kun ga wannan yake nuna mana cewa Allah yana karɓa addu'o'in da muke yi, kuma 'yan ƙasa sun karɓa kiran Chani, kuma Allah yana jin mu. Saboda haka a dage da addu'a, a dage da addu'a, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu nasara a kansu. Sannan kuma dukkanin inda kuka gani wani motsi wanda ba ku yarda da shi ba, to ya kamata a ce a sanar da hukuma, a sanar da hukuma, a sanar da hukuma domin su san matakin da za su ɗauka sai gaggawa zuwa gurin. Nijar muna addu'a Allah ya kare mu da dukkanin inda musulmai suke waɗanda ake so a tada mu ƙayar baya. Allah ka shige muna gaba, Allah ka yi muna maganin su. Za ku ji cewa an watsa ma wata 'yar majalisar dokoki asalin 'yan Afirka wato 'yar ƙasar Somaliya wadda take wakiltar wata jiha da ake kira da suna Minnesota a cikin America, a babban birnin Minneapolis, a ɗakin taro na wanda ake kira da suna Town Hall a cikin babban birnin Minneapolis. An watsa mata acid ko kuma an yi yunkurin watsa mata wani acid ko kuma a ce substances wanda ba a san sunan shi ba, ba a san sunan substances din ba, an watsa mata ko kuma an yi yunkurin watsa mata shi wato a yayin da take gudanar da jawabi a ɗakin taro na garin babban birnin Minneapolis wanda ake kira da suna Town Hall, wanda acid din ya kasance yana cikin allura ne, wato tana cikin jawabi, kuma wanda ya yi yunkurin watsa mata wannan acid din ya kasance prisoner ne ko kuma a ce dan gidan kaso ne, wato ma'ana kun ga criminal ne, mutum ne mara imani wanda baya da imani, maybe tana yiwuwa ma hayar shi aka ɗauko domin wannan aikin, amma Allah ya kubutar da ita, wato har inda ta saki bidiyo take magana cewa tana cikin koshin lafiya. Zan ɗora muku bidiyon ga ta nan ku. Representative Omar, are you okay? You know, I'm gonna go figure if I am, but I feel okay. I feel that it is important for people, whether they are in elected office or not, to allow these people to intimidate us, to make us not fight for our constituents and for the country we love. And as I said, you know, I've survived war, and I'm definitely going to survive intimidation and whatever these people think they can throw at me, because I'm built that way. Tana cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same ta, sannan kuma dukkanin wanda suke ganin za su kawar da ita, wato insha Allah tana tare da kariya ta Ubangiji, kuma insha Allah za ta ci gaba da rayuwa, kuma ba za su tsorata ta ba domin ta dakata daga wannan gwagwarmayar da take yi. Jiha ta kasance ita ce jiha ta 32, wasu su ce da 9, wasu ce kuma ta 40 a cikin jerin jihohin da aka sani wato a America. Rahotanni dai iri daban-daban sun kashi uku, amma wacce tafi karfi dai ita ce jiha ta 32, wadda gwagwarmayar ta kasance ne tana yi dangane da zaluncin da yake faruwa da tauye haƙƙi wato na ko kuma wariyar launin fata, sannan kuma da dukkanin wani zalunci da ta ga ana yi a ƙasar America. Tana yin ƙoƙari ta yi magana akan wannan, musamman ma irin wannan ƙungiyar ta ISIS, wato tana yaƙi ne akan wannan ƙungiya, tana so a tsaida ta ko kuma a fitar da ita daga cikin jihar. We want ICE out of our district. We want them out of our state. We want this terror to stop. The lives of people are being interrupted, and it is not justifiable for the president to target our state and the residents of the beautiful state of Minnesota this way. Wato darasin da ya kamata mu ɗauka nan shine ku sani cewa dukkanin inda ɗan gwagwarmaya yake, musamman musulmi kuma mai faɗin gaskiya, za ka ga cewa ana samun ire-iren wannan cases ɗin na attacking ɗin shi ko kuma a kawar da shi ya bar doron duniya.
wannan da kuke gani a America ne ya faru, a America ne ya faru, to a ko ina ma zai iya faruwa, domin dukkanin wanda ya kasance dan gwagwarmaya ne mai gayin gaskiya to zai kasance cewa sai ya kasance a ankare. Saboda haka a dage da addu'a, Allah ya karya musulmi, Allah ya karya kafirai da kafircin su, wato ya ɗaukaka musulunci akan kafirai. Waɗanda suke da niyyar shirwa Allah ya shirye da su, waɗanda kuma ba su da niyyar shirwa Allah ka san me ya dace da su, ka yi mana maganin su.